Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na san dai baka gane da wa kake magana ba, tunda dai ka daɗe da mantawa da ni. Amma ba laifinka bane. Ai ba na jin zan iya mantawa da wannan muryar. Tunda ka da damun ni ma yau. Ni ma zan da maka fiye da yadda baka zato. Allah. Batun wancan duk daɗin da yake min yau za a yi min wani sabo. Ina gode. To kin gani yanzu komai yayi daidai. Komai yayi daidai. Alhamdulillah. Komai yayi daidai. Sai mu ƙara mu boka kuɗi. Kuma har mu mishi tuni da alƙawuran nan da ya maka ya kamata ya cika, dan bai kamata ba a ce a gidan da kake neman aure a ce har kana da wani nakasu. Alhaji ko dai bakin ciki suke mai ne. Ba za su ci sun san shi kuma ba san aikin da yake yi ba. Bari ki ji in ga miki. Wato na ga wasu abubuwa tare da ke a zuciya. Ni kawai gaskiya kuma mako sai na zuwa wallahi zan gaya mai ni kawai ya daina zuwa kawai inda ba shi da amfani kawai ya daina zuwa. To idan kika haka ba laifi bane amma cikin hikima. In dai babu damuwa da Allah ina son ganin ka a baka anjima. Shikenan. Allah ya kai mu anjima. Sani da zuwa gajiya. Lafiya kalau. Bismillah. To ya gajiya. Lafiya kalau. Ya gida. Lafiya lau. Da har na cire rai tun ɗazu ina ta jiranka. Na ga baka zo ba na ce to. Ban kasance cikin masu saba alƙawari ba. Dan saba alƙawari yana daga cikin alamu na munafunci. To, dan mutum ya kasance ɗaya daga cikin masu saba alƙawari in ya roƙi gafara, ka iya yafe masa. Haka yake, saboda Allah ma ana masa laifi ya yafe mana. Shirka ne kaɗai wanda Allah bai iya yafewa. Haka ne. Zayyad, don Allah ka yafe min abin da na yi maka. Wallahi na yi nadama. Khadija ai baki min komai ba. In har ma kin min laifi, to na yafe miki. Ko ma ki zauna. Na gode. Khadija. Na'am. Dama ina so in tambaye ki. Menene dalilin barin ki gidan mijinki? Wallahi bana so ina tunawa da wannan azzalimin mutum. Wallahi iyayena sun cuce da suka hada ni da wanda bai dace da rayuwata ba. To yanzu kina nufin ki ce min auren dole aka yi miki? Kwarai kuwa. Zayyad. Wallahi nayi matukar bakin ciki da ban kasance mata a gare ka ba. Iyayena sun cuce ni da suka hada ni da wanda bai dace da ni ba. Dan fashi. Subhanallahi. Dan fashi kuma? Wallahi yana can ma yan sanda sun harbe shi. Ya mutu kenan. Allah shi kiyaye. Amin. Zayyad. Na an ce kai aure ko? Kwarai kuwa. Allah ya sanya alkhairi. Amin amin.
Zayat, ina neman wani alfarma ne idan zai yi. Ina son zan yi. Ina so ka aure ni da zama matarka ta biyu. Wallahi yanzu zuciyata kai kaɗai take buƙata. Put our packages together because we belong together. It's like we were made for each other. Ku taso mu je mu kwanta. Ali a wajen kwana da kwana. Ka zan kwana. Ku taso mu je, taso mu je. Anina, dama akwai wata shawara da nake so in baka. Wata shawara ce anti? Ina tausaya maka irin wani halin da kake ciki. Shine nake so in baka shawara. Ya kamata a ce ka ƙara aure domin ka huta kai ma. Kina ganin cewa wannan shawara take ita ce mafita a gare mu? Au. Kana nufin zan yi kishin ka ne ko? A'a, ba haka nake nufi ba. Anyway, Khadija ta rabu da mijinta. Saboda haka zan je mu. Ya kamata a ce ku je ku daidaita tsakaninku. Kai, ku tashi mu je mu kwanta. Ku zo mu je. Ki rabu da su tunda ba sa so su tafi. Za su kwana da iyali. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وعليكم السلام. Mairo? Sanda zuwa Mairo. Yau ke ce a gari? Sani Mairo. Sannu mana. Lafiya da ko? Lafiya nan. Na'am. Wani abu ya shige mun duhu. To. Na kwanta sai in ta fama mafarkai wani iri wani kala haka. Ina nuna min wani wuta ana jan wasu mutane haka. Mafi yawansu mata ne malam. Shin ci bari in zo maka tambaya haka. To Mairo wannan babban al'amari ne. Mafarki kike ana nuna miki mata a cikin wuta. Ana jan su. Mairo, tambayin da zan miki shin kin taɓa aikata wani laifi ne na sabo? Da dai mun taɓa zuwa wajen wani boka. Kuma akan yarinya ta ne. Na'am. Muka je. Ya mana abun haka a auren. Haka auren kuma daga baya zo su komin yarinya. Bai san dan fashi bane. Mairo, ki gode ma Allah yana son ki da rahama. Har kika gane haka. Dan cewa kin je wajen boka sanadiyan yarki ta aure wani ba karamin illa bane. Kuma yanzu ga auren ya rushe. Allah shi kansa cewa yake wa mai yashrik billahi faqad harrama alaihi aljanna wa ma'awahum jahannam. Yace wa sa'at masirat. To dan haka Allah fa ba yana son ki shi yasa ya sa kike zo ki nema fatawa akan abin da kika aikata. Tsakani da Allah kin aikata babban laifi. Shawarar da zan baki shine ki koma gida ki daga hannu ki roƙo ubangiji yana sauraron ki a duk inda kike. Ki nemi gafaran wannan abu da kika aikata. Ba wani abu za a yi mun haka. Ni kaina zan roƙon miki Allah akan hakan insha Allah. Amma wannan ita ce babban shawarar da zan baki.
ki daina zuwa ki daina sauraron wani mutum a matsayin boka ya biya miki bukatunki. Ƙarshen sa ba shi da kyau in dai ba Allah ba. Sam na baki shawara ki koma gida. Yawwa to mai ro. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka jama'a suke ta afka cikin irin wannan hali. Rashin sani boka mutum ne. Ku riƙe Allah shine kawai a'ala.
Laila. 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 Ashe dama ba so na kike ba. Na ɗauke ki a matsayin matata wacce take so na. Ashe zuciyanki ba haka ki ba. Kin cuce ni. Kin ci amanata. Haba Audu, amma ka fi sanin kowa ba wanda nake so a duniya. Amma me? Me baki? Idan har kina so na, zaki so abin da na fi so. Idan har kina kaunata, zaki so abin da na fi ririta mafi inganci a rayuwata. Dole ki so zurata. Ni da ke kowa ya fi sanin cewa a duniyan nan ban da wanda na fi so a rayuwata irin Zayyat. Shi ne kuma zaki rinka wulakanta shi? Kin cuce ni, kin ci amanata. Allah ya isa, ba zan taba biye maki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin mamaki yau kuwa? Kaga wata soyayya da Laila take nuna min yau? Da gaske ko wasa? Wallahi da gaske. Yau an yi min breakfast. Har da kula aka yi cikin mota. A ta kanwar ki ce na kawo miki. Khadija. Ina ce ka daina kira na da antina. Haba da Allah. Na wannan jarababbar matar ta. Ga ta nan muna tare da ita.
Wanda ya gulma na Allah ya isa ban yafi ba. Oh, baby. Fushi nake fushi. Kai. Yeah, sorry baby now. To mu je zo. Oh my God, Wannan mama yaudariya zaka kawo min cikin gidana? Yarinya ta yaudare mun kai ba abu. Okay, ita zaka aura? Khadija ce fa. Ita Khadija fa. Khadija ce ta kira. Ga ta faɗa mata duk abin da kika ga dama. Wata shegiyar ce. Da Allah ina mai wayar? Ni ce mai wayar nan kuma ina gargaɗinki kada ki sake kiran wayar nan idan kin ki wallahi zan zo har gidanki in ci miki mutunci. Soke kama zuciya mai tunani akan samani shan